da ake sai da nono ba aljanna wanda ke da rajin zuma ba irin wannan aljanna ko baki na bani addu'a shi kita mun wuce wannan level din muna magana ne akan kingdom of God mulkin Allah irin wannan muke magana amma ku da aka yi muku alƙawarin za a ba ku gidan karuwai har kuna wata magana har wata ma barazana kuke yi har kuna tunanin wai ku mutane wai na aljanna za su shiga ka amma ko ga aljanna mai karuwai Allah ya ce nan duniya zina haramun ce ya bude gidan karuwai aljanna saboda tsabar shiririta da take kanku ga tarin karatu na littattafai amma babu hankali wannan sai malaman sunna ga tarin karatu. Jama'a masu kallo da sauraron mu a yakuri ban ma bude da sallama ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na ga irin naji saurari bayanin da wannan shi Mamman Tasono yayi. Ina so nuna wa mutanen mu yan uwa musulmi kada mu damu da wannan hauka da Mamman Tasono yayi. Dalili shine wannan shi ya ƙara fito da jahilcin shi ƙarara. Ai kai ne kake so ka ɓata wa musulmai rai. Ai da sata ansa ga ta mu baka. Tambayoyin da ake bin ku bashi, waɗanda kuka kasa ansawa, waɗanda suka rudar da ku, wanda suka gigita ku, su ya kamata ku ɗauko sai ku ba musulmai ansa. Sai ku ce a'a kuna da irin ansa kaza ba wai magana ansa ta wani babanci ne da ma ke magana ba. A'a tun daga na saman mu irin su Shak Malam Usaini Mabera dan shi yafi kowa yawan tambayoyin da ba na san wallahi daga nan zuwa shekara ma ba za ku yi ansa su ba ko da kuna da abin ansawa. Zuwa na sama da mu dan akwai sama da mu din, zuwa sa'annin mu zuwa har na ƙasa da mu. Ku samo tambayoyi ku zo ku riƙa ansawa musulmai kuna turawa su ga ashe da gaske Bible din nan maganar Allah ce ashe kuna da abin ansawa a ciki shine za ku ba musulmai kunya. Amma ya kake tunanin ka fito kana ta wani zage-zage ka zage wai ka fito don ka wulakanta Allah mu. Wai kai tunanin kai kana da abin da zaka faɗa. Abin da yasa na dan tsaye da wannan bidiyon a nan gudun da kake magana mata karuwai. Ko kiristoci uwanka sun san irin kana yi ne don cin mutunci. Domin hadisin da ya magana akan wannan matan babu inda ya magana karuwai kowa sani. Amma kana yi ne wai bari ka bata wa musulmai rai. Bari ka ci mutuncin musulmi. To a matsalar duk inda ka iya duk irin sakar da ka iya mun iya mu da saka waya mun iya ta zare ba ya ta zare ba. Pasto Mamman Tasono maganan mata a lahira mata a aljanna dan shi mai gidan naka ma da ya mutu dama kwanaki na je ya ce ai su an ce masa ba mata a aljanna ya faɗi da bakinsa kuma duk yawancin fastocin ku in kun zo kuna cewa ku al'ayyesa ya ce muku ba maganan mata a aljanna. To kafin in maku wata mugo fasara tukunna da irin ku da me za ku yi amfani aljanna ko in aje wancan a gefe daya tunda karanta ku aljanna ta Bible wanda aka kirkira a cikin Bible din naku ku je ku duba akwai inda aka yi muku maganar mata aljanna. Ai ba ku sani ba ne saboda karatun ku ilimin naku ne wallahi bai kai ba. Ku je ku duba Matthew chapter 24 verse 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11, 12, 13, 14, 15 ka je ka karanta ta tun daga farko har ƙarshe labarin matan aljanna ake ba ku da za a ba ku. Dai bambancin mu da ku shine ku matan an ce wawaye ne guda 10, 5 wawaye 5 masu hankali. Mata ne za a ba ku labarin na da tsawo ne balle in zauna ina labari mata ne za a ba ku tun daga chapter 1 2 3 4 5 har zuwa 15 ne ina zuwa 16 duk labari ɗaya ne dai na matan da za a ba ku ne. Shi mulkin sama kamar mata ne guda 10 da za a ba ango. Mata da za a ba ango guda 10, 5 wawaye 5 masu hankali masu wayo a sama. Kaga ba a duniya ake muku alƙawari ba a san ake muku alƙawari a can lahira ake muku alƙawarin mata 10, 5 wawaye 5 masu hankali. Wannan na dan fara baka ansa ne daidai da ta ilimi tukunna dan gyara ma nan kafin in baka irin kalar taka. To wannan 5 wawaye sun taho da fitulun kwai kowanne sun rinko fitulun kwai da suka zo suka tsaya suna jiran angon su da zai zo daga duniya zuwa aljanna shine wanda za a ba matan da za a ba ku kenan. 5 da suka gaji da jira suka kashe fitulun su 5 suka bar nasu a kunne. Lokacin da ya zo
wayannan biyar din da suka bar nasu a kunne kalanzir din su man su ya kare, biyar din wayannan biyar su kuma da suka kashe nasu sai suka kunna nasu. Kai ka ji a lahira ake kalanzir ke karewa in ba lahirar Bible ba. Kalanzir ya kare ma mata biyar, sai mata biyar din ku je ku duba Bible, ai ba ƙarya nake ba, I'm not making it is of. Wai suka kunna biyar din nan, wai kuma magana Allah ke ba wannan kai inna lillahi wannan mutane Allah shirya muku, Allah shirye ku wallahi. Wai biyar din da suka kashe nasu sai da angon ya zo sai suka kunna nasu, sai wa'annan biyar din da kalanzir din sai kare suka ce wa'annan su taimaka musu su san musu kalanzir, suka ce a'a su ma sun aje ne dama saboda in ango ya zo su haska. Wa'annan da suke da hasken ango ya dauke su ya shiga daki da ya tafi da su daki na lahira ya kulle, aka bar wa'annan saboda ba sa gani a hanya sun taho, aka bar su a kafin su zo an kulle kofa, suka yi ta kwankwasawa suna Allah ka sa a bude mana kofar nan, Allah ka sa ya bude, suna roƙon Allah ya sa angon ya bude masa daki. Aljannan masu ya girin to an yi rigima. Wannan kun irin aljanna kenan ta gambaranka da mai yanzu ba a tatsuniya ba da Allah da Annabi jama'a. Aljanna ce fa ake bada labari a wannan, kun ba aljanna in tatsuniya ba. To he in dawo kan magana kuma ai ta karatu dare da rana bilgudu wala sali ana ta karatu amma wala ba su da hankali. In ba mahaukaci ba kaka Allah zai hana shan giya a duniya ya bude gidan giya a aljanna. Wai hakuna tunani wai Allah musulunci ana yin zaman da ya ma Allah musulunci izgili to kuji ni Muhammad na ce Allah musulunci yayi kadan ya dauki raina. Allah musulunci bai sai dauki raina ba. In ka ga na mutu Yesu almasihu shi ya dauki raina. Shi yake da Allah mutane wannan abin da Allah ku sa abin a bisa ma'auni irin na hankali, wannan abin da Allah musulmai idan ma bata muku ne. To ai hauka ta kare ga ansar daidai da abin da ya za a bashi, ba wai tare da faɗa ba cin mutunci ba cin fuska. Abin da na faɗa kuma ni ba zan mai ƙarya ba. Shi kaga kare kun ga kare rai yake yi wa Allah, yana ma Allah magan gatsali da cin fuska da cin mutunci, dan ya bata muku da musulmi. Wai hakuri ka ku biye mashi. Mamanta sono a bisa bincike da na irin na addinai daban-daban, ko masu bautar gunki zaka ga an yi gunkin su alama mai wani kwanji, wani zaka ga gashin shi daga nan tukusun da manyan idanuwa, a fuskar shi alamar jarumi ne, wani ragin da takobi. Masu bautar gunki nake magana, za ga wani da garkuwa, wani da gariyo, wani da mashi ya daga kamar zai kai kanka ya baka tsoro. Alhaji wai ina ma magana masu bautar gunki kenan. In ka kalli Allah a haka yi kaga cewa kai wannan fa ko da ba Allah bane ba, misali in ma kana da abin da zaka ce to wannan dai abin lokacin da aka yi shi wannan ai jarumi ne na gaske, ya kai a ce mai jarumi ko da ba za a ce mai Allah ba. Ina maka a jahilcan ma in ka kalle shi zaka gansu jarumai ne ake fitowa gwaraza. Ba zan kawo maganar Allah ba domin ya fi karfin shiga cikin wannan ai a iya lissafin ubangiji namu, ai shi ya fi karfin a sha wannan ma lissafi ne a allolin duniya tukunna, ba Allah na lahira ba, Allah na duniya wanda suka zauna a duniya. To amma ku abun kunya, babu wani Allah tun da ake a tarihin addinai, wannan ina gaya maka bisa abin da na karanta, ba wai kawai rational nake magana of head ba. Duk allolin da ake yi wa alloli, babu wani Allah da masu bauta mai suka nuna shi a rago irin Kiristoci. Ku da kuka nuna Allahn ku a yankwale da pampas ba, ko yaro ya fara girma dai sabon daure da pampas. Ku da kuka nuna Allahn ku da pampas, yanzu kai wannan Allahn mai pampas wanda ko gunki billahi la ilaha illa huwa ya fi shi ban tsoro a ido. Gunki Allahn ka kai da ke da pampas, idan kana maganar rational lissafi kake, kai da kake bauta ma Allah mai pampas da kaya akan shi, kai ne zaka kalla. Amma Allah wa'insu kana cewa bai isa ya kaza bai isa, shi Allah zai iya baka talalai. Yanzu ka tada masu gwaitar gunki irin na da, ka dawo da su ka nuna musu hoton Yesu, na rantse da Allah in tsaye sun dalla min mari, ce wannan ne za su bauta muwa, su da suka fara saba bauta ma murguzan wani dantsan shi kadai in ka gani abun ban tsoro ne. Ku dauko wannan da famfas ku ce shi za su bauta muwa. To kai da kake bauta ma Allah mai famfas, pasto mamman har kana da bakin magana, wai kana wani daddagewa, kai ba abun kunya bane ba kai ka rika nuna ma Allah ka da famfas, kana bauta ma Allah da famfas,
kai ba abun kunya ne a gunka ba har ka kalli musulmai kana Allah musulmai kana nuna masa yatsa Allah ai wannan abun kunya ne a gunka ma kai kake kamar allura ce tana tono galma kai kake bauta ma Allah mai famfas sanye da kaya yana kuka ga hawayen jini a jikin shi alamar rago duk wata siffa ta rago ta tabbata a wannan siffar da aka nuna shi mu ba muna magana annabi Isa ba don wallahi wannan ba annabi Isa bane wallahi ba annabi Isa bane wannan dai Allah wanda aka kirkira muku wanda kuke bi wanda aka yi shi da siffar rago Allah ji kai kana da magana da allolin da ake ina gaya maka wallahi akwai wasu masu bauta ma wani Allah kaza ce Allah nasu bakin kaza kadai na tsaye da Allah abun tsoro ne an yi shi zungurere dan ka tsorata ma an ka zo bautar ka tabbatar da wannan ya isa amma kai da Allah ka da famfas fa ne sai da shi fa sai da hula kaya yana kuka har kana nuna jaranta Allah ka wai har kana zuwa kana magana akan Allah musulmi kana nuna ma Allah musulmi ya kana wannan to mu ai Allah baka zaka iya duk wurin da zaka in ya ga dama ya baka tada amma ina kira gare ka musulmi kai kanka ka san cewa ka dauko ruwan da kanka wallahi tallahi yanzu ni wannan Allah naku mai famfas billahi la kai kristocin ma tattaka shi suke hoton tattake shi suke listen if this thing I'm doing now they hurt you know that you have been brainwashed yes if this thing now this useless entity now this thing now keep you for poverty now. See this thing right there here. This is the main reason why you left your government. You believe say this thing they cure sickness. This thing don't buy more than 5 billion Africans. When you believe say this thing, see the thing where they cure sickness. See oh yeah, make una tell her make he do something now. Make he do. Won't confirm say he get power. Wanya boost. One mumu. See Jesus, he don't fall for grand. Jesus don't fall for Jesus grand. no get any power. Jesus no get any power. See him, he dey grand. See him. For real? Bakara Jesus. For Jesus. Did you see Jesus? See him. So go Jesus no cool. Jesus because Chukwu is not Jesus. wannan Allah naku dai mai famfas ban taba ganin Allah kaza wallahi Allah kaza yafi gunkin Allah kaza waɗanda suke bauta ma wata kaza sun fi Allah su yafi bankwar jini da wannan Allah mai famfas wanda kuke bi wato mamman ina baka shawara in kana so ka bata mana rai idan ka zo bangaren ilimi wallahi mun fika idan ka zo bangaren lissafi na kwakwalwa wallahi mun fika idan ka zo duk wani lissafin da kake da shi a harkar media ba ka ce ka shirya ba wallahi tallahi a shirye nake ni da ma a media na taho duk abin da zaka zo ka faɗa a harkar media wanda zaka yi amfani da ilimi wallahi na fika ina kuma da na gaba da ni da yawa wannan ina maka misali ni da kan dauki dan cima wani albasa ne matasa zarata ga sunan ina kallo irin tambayoyin da suke maka ka kasa an samu su yanzu abin da za ka yi ka kunyata ka biya bashin azaman da ake binku na tambayoyi da Allah wa hadha akhiru da'wana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh